ya kashe 'yan Boko Haram, ya kama su, ya lahanta su har sai da Shekau ya sa ladan naira miliyan 10 ga duk wanda ya kashe shi. Good one there. Let's go, let's go. Gentlemen, get up, let's go. Jump up, let's go now. Jump up, let's go. Captain M.M Hassan kenan, wanda aka fi sani da sarkin yaƙi, ya kasance ɗaya daga cikin fitaccen sojojin Najeriya a yakin Boko Haram. Sunansa ya zama babban labari da ake tattaunawa a arewa maso gabashin Najeriya, kuma ya zama abin tsoro ga 'yan ta'adda musamman Boko Haram. Amma kafin ya zama jarumi, shi ma mutum ne da ya fara daga tushe kamar kowane mutum. An haifi M.M Hassan a arewacin Najeriya cikin talauci da kalubalen rayuwa. Tun yana ƙaramin jarumi ne, baya da tsoro, yana kallon soja a matsayin masu kare ƙasa da mutunci. Hakan ya sa ya shiga cikin rundunar sojan Najeriya tun yana matashi. Baya jin gajiya, baya jin tsoro, baya jin wahala, kuma yana da ɗabi'ar jagoranci tun kafin ya zama babban jami'i. Da Boko Haram ta fara tasowa a yankin Borno da Yobe, M.M Hassan ya shiga cikin farkon sojoji da aka fara tura su wannan yakin. Boko Haram ta zama barazana, tana kai hare-hare, tana kashe mutane, tana kwace garuruwa, tana kafa mulki a wasu yankuna. Sojoji da dama suna tsoron shiga dazuka da kuma ƙauyuka da Boko Haram ta mamaye, amma sarkin yaki ya bambanta. Shi ke jan gaba, yana son kai farmaki, yana shiga dazuka, yana jagorantar dakarunsa kai tsaye zuwa sansanin maƙiya. Sarkin yaƙi ya jagoranci kai hare-hare da suka karya Boko Haram, ya kato garuruwa, ya hallaka 'yan ta'adda, ya ceci mata da yara da aka kama. Ana cewa yana shiga yaƙi da runduna kaɗan cikin dare, yana amfani da dabaru na musamman, yana kai hare-hare inda makiya ba sa tsammani. Wanda yasa sojoji suke girmama shi sosai, amma Boko Haram suke ƙara sanansa a kullum. Shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya tsorata da sarkin yaƙi fiye da yawancin sojoji. A wasu bidiyoyinsa yana kiran sunansa da kansa, yana ambatonsa yana cewa mutum ne mai haɗari, mai hana jihadi. Daga nan Shekau ya saka ladan naira miliyan 10 ga duk wanda ya kashe Captain M.M Hassan. Wannan abu ya girma sosai domin yana nufin shugaban 'yan Boko Haram da kansa ya ga mutum a matsayin barazana ga kungiyar nasa. Duk da wannan barazanar, sarkin yaƙi bai ja da baya ba, ya ci gaba da fita fagen yaƙi, yana jagorantar dakarunsa, yana shiga sansanin makiya, yana kashe su, yana lahanta su, yana sa musu tsoro a zuciya. So da yawa ya ga abokanansa suna faɗiwa a gabansa, ya ga abubuwa da suka fi ƙarfin mutum, amma yana cewa idan har soja ya ja da baya, fararen hula ne za su mutu. Wannan tunanin nasa ne yasa ya zama jarumi a idon jama'a. Sai ga ranar 5 ga Junairu shekara ta 2018 a yankin Dambuwa da ke jihar Borno, sarkin yaki yana cikin wannan kai farmakin, yana cikin jagorantar dakarun nan nasa, yana kan aiki sai wani gurneti da yake dauke da shi ya faɗi a gefensa kuma ya fashe. Nan take wannan abun ta kashe shi. Bai mutu a hannun 'yan Boko Haram kai tsaye ba, amma ya mutu a filin yaki yana kare kasarsa. Mutane da dama sun girgiza a Najeriya, mutane da dama suna tunanin cewa Boko Haram ne ta kashe shi, amma daga baya wannan bayanan ya fito cewa hatsarin kayan yaki ne. An birne Captain M.M Hassan cikin girmamawa, kuma ana ɗaukar sa ne a matsayin gwarzo da ya sadaukar da rayuwarsa don kare mutanensa. A yau sarkin yaki ya kasance tatsuniya arewa maso gabashin Najeriya. A tsakanin sojoji ana ambatonsa, a tsakanin mutane ana kuka idan aka ji sunansa. Mutum ne da aka sani gwarzo mai tsoron Allah.